Assalamu alaikum, barkanku da warhaka, barkanku da jimirin sake kasancewa da mu a wannan tasha tamu mai albarka Hausa Studio. A satin nan maganar jaruma Rashida Mai Sa'a akan masu zuwa ƙasashen Dubai, alhalin iyayensu da 'yan uwansu na nan Najeriya cikin matsanancin buƙatar kuɗi da kuma yunwa. Wannan magana ce tafi kowace magana ɗaukar hankali da janyo cece-kuce a masana'antar Kannywood da faɗin Arewa baki ɗaya. Sai dai jarumai da yawa a masana'antar Kannywood sun tsargu, wanda har ya kai ga wasu sun fara mai da martani, wanda a cikinsu akwai Laila ta cikin shirin fim ɗin Labarina, wasu kuma mai da abin suka yi wasa kamar su jarumi Sadiq Sani Sadiq. Wannan batu ya sa wasu daga cikin magoya bayan jaruman sun mai da martani da kalamai marassa daɗi. Sai dai a tamu fahimtar jarumar bata faɗi wannan magana domin cin mutuncin wani ko ɓata wani ba. Ta yi maganan ne saboda lura da wasu yanda suke yawon buɗe ido. Alhalin a gidansu akwai masu buƙatar kuɗi domin ɗinka yunifom ɗin makaranta ko ko siyan kayan abinci. Amma kaga mutum ya yi ƙuri ya fidda Naira 500,000 ya tafi zuwa Dubai yawon shaƙatawa alhalin a gidansu ana fafutukar neman abin da za a ci. Ko kuma ƙannensa sun kasa zuwa makaranta saboda babu wadatar kuɗin da za a biya musu kuɗin wannan makaranta. Wannan shine abin da jaruma Rashida Mai Sa'a ta faɗa, amma da yawa daga cikin magoya baya ko kuma mu ce masoya wasu jarumai da suke cikin wannan masana'anta ta Kannywood sun mai da martani marar daɗi ga kan wannan magana da jaruma Rashida ta faɗa. Wasu kuma daga cikin jaruman har ta kai ta kawo su ma sun yi ɗan ƙaramin bidiyo suna turo ashare suna tura mata. Bayan ita lokacin da ta yi wannan magana bata kama sunan kowa daga ciki ba, ta yi misalin ta ne kawai domin ta ja hankalin wanda ya san gidansu suna fama da wannan matsalar ya yi ƙuri ya je ya kashe Naira 500,000 domin ya yi yawon buɗe ido. Allah ya kyauta. Wannan shine ɗan taƙaitaccen maganar da ta janyo kace-nace matuƙa a masana'antar Kannywood a wannan sati. Mai sauraro ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar liking da kuma subscribe domin ƙara mana ƙwarin gwiwar kawo muku sababbin shirye-shiryen da suka shafi Najeriya gami da Arewa baki ɗaya.